rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi mana barka da sake saduwa a cikin wannan lokaci mai albarka. Insha Allahu zan yi bayani akan yadda za ka yi P2P akan exchanger na Binance. P2P hanya ce da ake iya ɗora kuɗi akan exchanger na Binance da kuma sauran exchangeoji da dama. Daga lokacin da ka shigo cikin exchanger na Binance, wannan guri shine matakin da zai fara kawo ka. Ka shigo ne kana so za ka yi P2P. To kai tsaye za ka zo kai kilikin P2P. Idan kai kilikin P2P zai kawo ka wannan guri. Kamar dai yadda muke gani a nan guri a sama. Gashi nan an yi mana list ɗin wasu coins aƙalla sun kai wajen guda 7. To waɗannan coins su ne coins da za ka iya siya direct in ka tura kuɗinka daga bankinka personal bank, za a iya baka waɗannan. Za ka zo ka zaɓi wanne coins kake so ka siya. Hanyar da aka fi amfani da ita shine siyan USDT. Dalilin da yasa ake amfani da USDT shine coins ɗin da idan kana da shi za ka iya mallaka kowane coins a cikin Binance. Kai tsaye idan za ka sai coins a cikin Binance za ka fara ne da siyan USDT. In dai ba coins ɗin da kake so ka siya Bitcoin ne ko BUSD ko BNB ko Ethereum ba, in dai ba waɗannan daman su kake so ka siya ba, to kai tsaye za ka fara da siyan USDT ne. Sannan kuma akwai matakin da ake amfani da shi again. USDT yana da wani abu. USDT in dai bai yi above 10 ba, sama da guda 10, to ba za ka iya canja shi ya koma wani coins ba, sai ya haura guda 10. Don haka idan misali kana so za ka sai BNB ne, to a shawarce ka sai BNB ɗinka direct. Idan ka siye shi, idan barin shi za ka yi a ciki ka bar shi, idan tura shi za ka yi zuwa wani exchanger ɗin ko wani wallet ɗin sai ka tura shi. A shawarce kenan. To mu yanzu kai tsaye za mu sai USDT ne, kuma idan mun sai USDT insha Allahu za mu yi bayani akan yadda za ka iya exchanging ɗin coins ya koma wani coins ɗin a cikin wannan exchanger na Binance. Kai tsaye idan muka zo muka duba a nan gurin gashi nan, wannan dai shine USDT muna kan shi. Muna kan USDT. Sannan kuma wannan shine price ɗin USDT ga wannan merchant ɗin. Shine price ɗin 500 da naira 6. Sannan kuma ga limit na. Ga iya abin ga zai iya siyan maka da ba zai iya siyan maka da ƙasa da na 2000 ba. Shine limit ɗin shi gabaki ɗaya. Idan muka zo muka duba wannan ga price ɗin shi nan 500 da naira 6 da kwabo 80. Shi kuma ba zai iya siyan maka da ƙasa da na naira 134 ba, da naira 790. Ba zai iya siyan maka da na sama da haka ba. Sannan kuma wannan idan muka zo muka duba, shi kuma 500 da naira 60, 500 da naira 6 da kwabo 93, ba zai iya siyan maka da na ƙasa da na naira 40,000 ba. Ba zai iya siyan maka da sama da na naira 76,000 ba. To matakin farko da za ka fara dubawa shine ni nawa gare ni, nawa nake so zan yi wannan P2P da shi. Idan ka zo ka ga waɗannan da sun fi ƙarfinka, za ka slide up, za ka je ka nemo merchant wanda zai iya siyan maka da coins. Farashinsa ko in ce limit ɗin shi yayi daidai da kuɗinka. Idan muka zo muka duba a wannan, duk da kasancewar za mu ga in kana sliding ɗin shi up yana ƙara tsada ne fa. Sannan ka ga wannan 500 da naira 7 USDT da guda ɗaya. Sannan zai iya siyan maka da na 5,000 ma, ba zai iya siyan maka da na sama da naira 11,000 ba. To ko da na 500 kake so ka siya, idan ka ci gaba da duba za ka iya samun wanda zai siya maka da na naira 500, amma it's hardly, yana da wahala ka samu wanda zai siya maka da na 500. Kai tsaye idan ka zo ka ga wanda limit ɗin shi ya daidai da amount ɗinka, so sai ka zo ka nemi nan ka taɓa buy. Za ka zo ka shiga buy ne. Idan ka shiga buy, za ka jira ya searching kamar haka, sai ka zo ka shiga. To a nan gurin akan samun damuwa idan fiat, buy by fiat shine NGN, naira kenan, za ka shigar da kuɗi. Idan ka sa buy by crypto, misali idan akwai buy by fiat, kaga yanzu kun ga yanzu mu namu a by fiat yake. Sannan nan buy by crypto, idan ka zo ka sa buy, idan ka ma dawo da shi buy by crypto, to da yawa wasu sai ka ga a gurin ma sun rasa ma yanda za su yi da shi. Yanzu bari mu gani, mu dawo da shi buy by crypto. Mun dawo da shi buy by crypto. Kaga guda 8, ko misali za ka sai guda 20. To akwai guda 120.
kun ga wannan merchant ɗin ma ya bamu matsala, saboda sau da yawa ana samun irin wannan. Idan kuka duba yanzu gashi na sa guda 120, yanzu misali na ga, bari zan nuna muku abin da na gani. Yanzu misali ai a farko idan muka duba a nan gurin ga limit ɗin shi nan 5,000, to amma kuma 5,000, amma kuma in kuka duba limit na gaba shine 1,600 da naira 7. To kun ga ko da mun sa na 5,000 ɗin zai ce ya yi high, ba zai iya siyar da na haka ba. Yanzu bari ku gani, kun gani maximum quantity gashi nan. To so da yawa ana samun irin wannan, sai ka shigo sai ka ga sun canja mayin ɗinsu, ba za su wannan amount ɗin sun rage shi. To don haka in ka ci karo da irin wannan matsalar kai ma a yayin da kake yin wannan P2P ɗin, za ka fito ne ka nemo new merchant, za ka fito ka nemo shi, za ka je ka nemo. Yauwa gashi yanzu na samu wani, na samu wannan zai iya sayar da na 1,000 zuwa 25,000. To bari mu shiga shi. Advertising has been refreshed. Oh my god. Binance tana da ɗan wahalar amfani gaskiya, amma idan muka natsu komai mai sauƙi ne. So da yawa wani lokacin takan nuna mana haka, ka zo kana son ka yi amfani da shi, sai network ɗinta sai ya rinƙa ɗan yin tsalle-tsalle. To kai tsaye za ka ƙara nemo wanda za ku iya yin wannan P2P ɗin da shi. Za ka je ka nemo, ka nemo, ka nemo. Yanzu ga wani, bari na gwada da wannan. Haka wani lokacin za ka yi ta gwadawa, amma sai ka ɗan sha fama sannan za ka nemo wanda za ku iya yin wannan hulɗa da shi. Yanzu bari na sa naira 5,200. 5,200. Akwai dalilin da ya sa na sa 5,200. Idan na sa 5,000 USDT ɗin ba zai kai guda 10 ba. Yanzu kuma bari ku gani in rage. Na sa 5,000 USDT ɗin bai kai guda 10 ba. Gashi nan. To ni kuma ina so in na ɗora USDT ne a kai, in canja shi ya koma wani coin, saboda ku ga yanda za ku yi ku canja shi ya koma duk coins ɗin da kuke so. To in kuma bai kai 10 ba, ko guda 10 ne cif ba zai ba, sai ya yi above 10. Shi ya sa na ƙara, na sa 5,200. Zan sai na 5,200. Gashi nan. Idan ka zo ka taɓa sai ka zo ka sa buy USDT. Sai ka zo ka shiga. Ka shiga buy USDT. To idan ka shigo buy USDT nan shine suka ce payment method shine bank. Za ka je ka tura kuɗin ne. To kai tsaye idan ka tashi za ka zo ka taɓa nan gurin. Gashi nan. Inda na ɗan zagaye da koren layin nan za ka taɓa. Wanda za ku yi wannan harka da P2P da ita mace ce ma, Ramatu Oyiza, ga ta nan. Shi ne, ga kuma account number ɗinta nan. Kai tsaye za ka zo ka kilikin ɗan nan gurin da na zagaye, kana taɓa ka yi copy ɗin account number ɗinta. Nan kuma sunan bankinta ne, Kuda Bank. To idan ka tashi ka gama wannan ka kawo ka nan gurin, sai ka zo ka yi kamar yadda kuka gani. Gashi nan, copy successfully. Ka yi copy na account number ɗinta, za ka je ka tura mata kuɗi. To a ƙa'ida yanda yake, idan ka tura kuɗin za ka zo ka taɓa nan gurin. To amma ni hanyar da nake amfani da ita kawai, tun kafin na tura kuɗi nake ce musu na tura, saboda na san sai na tura kuma on time. In baka tura on time ba za su kira ka. Akwai limit ɗin da idan ka kai baka tura kuɗin ba, za su yi cancel ɗin wannan order ne. Kun gane? Sannan kuma in ka kai wannan limit ɗin baka tura kuɗin ba, za su yi cancel ɗin order. Idan kai order sau 3 a rana ɗaya baka tura ba, kai cancel ɗinta, to a wannan ranar sun rufe maka order, ba za ka ƙara yin order ba sai next day. To wannan shine. Kai tsaye kafin ka tura kuɗi za ka zo ka yi clicking ɗin nan gurin, za ka sa transferring next. Dalilin da ya sa nake yin clicking tun kafin in tura kuɗin, so da yawa wani lokacin network yana bada matsala, sai ka je ka tura kuɗin sai kuma ka zo ka yi clicking ɗin gurin ya ƙi. To shi ya sa tun kafin na tura kuɗi nake transfer. Yanzu idan muka duba ga wani box can na saƙo. Message. Ya ajiye min message, shi wannan merchant ɗin kenan. Yanzu bari na shiga ku ga abin da yake gaya min a cikin wannan saƙo nashi.
gashi nan. Wannan dogon aiki. The case menene na farkon turancin ne, term and condition, accept payment from all bank to Kuda microfinance bank, please make payment on time, also endeavor to make payment completely to the last kobo. In the case where you did not make payment completely, you will have to complete the payment as I then cancel trade in case of third party payment. Please let me know the person. Wannan bayanin nashi yana da yawa, amma yana magana ne akan ko da kwabo ɗaya ne fa, kar ka tsallake kwabo gurin tura kuɗin nan. Yanzu misali, da a ce tun a baya wannan odak na yi ta ne ba in crypto ba, in fiat ba. In fiat shine za ka iya sa kamar 5,200 nan kayi wannan ɗin kuɗinka, amma in crypto ne wani zai siyan maka ne akan duk USDT ɗaya naira 500 da kwabo kaza da kwabo kaza. Idan ka haɗa su da yawa sai ka ga har da wasu 'yan kwabbai a ƙarshe. To idan kai irin wannan dole sai ka turo har da waɗannan 'yan kwabban. Idan baka turo har da su ba, to fa odarka ba za ta yi successfully ba saboda baka biya completely ba. To yanzu kai tsaye tun da mun riga mun wannan, bari mu je mu tura musu kuɗi. Za mu je mu shiga bankin mu. Yanzu misali na yi oda ta 5,200 zan je in yi payment. Yauwa kamar yadda muke gani, bayan ka je ka tura kuɗin za ka iya jira kuma za ka iya komawa cikin wallet ɗinka. So da yawa jiran yana kaiwa wani har irin na minti 2, 3, wani lokacin ma ko minti 1 baya kaiwa. Yanzu idan muka duba yanzu kun ga order mu ta yi complete. Gashi nan sun tura mana 10.25 USDT. To kai tsaye za mu koma baya cikin wallet ɗinmu. Idan muka koma, to akwai wani abu shi ma da yake ɗan saka mutane a cikin ruɗani. Idan ka zo cikin support wallet ɗinka, yanzu misali a cikin support wallet kun gani nan 0 ne. To in ka sai coins ba cikin support wallet ake kawo shi ba. Idan coins baya cikin support wallet, ba za ka iya zuwa kai exchanging ɗin shi ko kai swapping ɗin shi ya zama wani coins ɗin ba. Mun gane? Don haka idan ka sai coins yana cikin P2P wallet, dole za ka zo nan gurin inda aka rubuta P2P ɗin nan gurin za ka zo ka shiga. Idan ka shiga nan, to kun ga coins ɗin da muka siya, mun sai USDT na 5,300, amma kun ga a value ɗin da ya zo mana 4,737. Don haka wannan coins ɗin idan muna so ya koma cikin support wallet, sai mu zo mu clicking inda aka rubuta transfer. Nan za mu zo mu taɓa. Za ka taɓa transfer, sai ka zo ka taɓa transfer ma gashi nan sending your asset to the other Binance account holder. To ba nan za mu tura ba. Transfer asset between your own different account. To za mu tura shi ɗaya ɓangaren ne. Misali za mu tura shi cikin support wallet, sai mu zo mu taɓa na ƙasan nan. Idan ka zo ka taɓa na ƙasan nan zai nuna maka kamar haka. In ya nuna maka kamar haka za ka zo kai clicking ɗin nan gurin, saboda idan mun duba nan Bitcoin ya yi mana showing. Mu kuma ba Bitcoin za mu yi canjawa guri ba. Muna so za mu canjawa USDT guri ne. Za mu zo mu ɗauko USDT. In ka tashi za ka taɓa max total, sai ka zo ka taɓa transfer. In kai transfer kai tsaye zai bar nan gurin. Very few second. Kun gani ya tafi ko? Sai ka dawo cikin support wallet. Kun gani ya dawo cikin support wallet. Gashi nan ya dawo ga BNB, ga USDT ɗinmu, ga value ɗin shi. To muna so yanzu za mu koma home. Muna so za mu je mu canja wannan USDT ɗin. Idan ba mu manta ba, a nan gurin gashi nan yana USDT. To za mu je mu canja wannan USDT ɗin ya koma smart chain. Idan kuma kana so kai tsaye za ka dawo nan ne inda aka rubuta market. Nan za ka tafi kasuwa ne. Za ka je kai canji. Za ka zo ka shiga market. Idan ka zo ka shiga market, gashi nan idan mun duba already ni ina da favorite abubuwan da na fi canjawa a ciki. Daga cikinsu ma akwai USDT zuwa smart chain ko smart chain zuwa USDT. Idan kuma babu a cikin favorite, daman shi favorite adin ɗin shi ake nan gurin. Ga guri nan na sacin, za ka yi sacin a nan gurin.
Yanzu misali bari mu yi sacin ɗin, mu yi sacin sa BNB, gashi nan har ya fito BNB USDT, zai kawo ka kamar haka BNB USDT. Sai mu zo mu taɓa buy. Idan USDT gare ka za ka sai BNB to buy za ka sa. Idan BNB gare ka za ka sai USDT to sell za ka sa, saboda za ka siyar da shi ne ka sai USDT. To a wannan matakin mu USDT gare mu za mu sai BNB, sai mu taɓa buy. Yanzu misali a nan gurin gashi nan an rubuta total USDT, adadin da kake so ka siya na USDT a baka BNB. Sannan kuma nan gurin za su rubuta maka amount na BNB ɗin da kake so ka siya, amount ɗin BNB da za ka samu. Yanzu misali bari mu zo mu shigar da total USDT, sai na sa 1, gashi nan za su ban 0.003, amma bari ku gani in siya, in taɓa buy ɗin. Ku gani total must be greater than 10, dole sai ya fi 10. In dai bai fi 10 ba ba zai yiwu ba za su baka ba. Yanzu bari na sa 10 ku gani, total must be greater than 10, ko 10 ne ba zai ba. To amma 10.25, to kun gani sourced ga order mu a nan gurin, ita ma very few second za ta ɓace. Wani lokacin ko ganin ta ma ba za ka yi ba, ko ganin ta ba za ka yi ba, kana yi tun yaushe ya canja ya zama abin da ka siya. Yanzu ma bari mu yi refresh. Idan muka yi refresh gashi nan ne mun yi refresh. To wasu lokutan akan samun irin wannan, sai ka yi order kuma ta ƙi tafiya, ta tsaya, limit ɗinta gashi nan 0%, ta ƙi motsa. To so da yawa ni idan naga irin wannan, saboda duk lokacin da zan yi wannan aikin nakan yin shi ne akan ina yin sauri, zan zo in yi cancel ɗinta. Idan na yi cancel ɗinta wannan ɗina zai dawo, USDT ɗina zai dawo. Kun ga gashi nan har ya dawo saboda na yi cancel ɗinta. So na koma in yi sabuwa. To kun ga wannan da na yi ko zama ma ba ta yi a gurin ba, babu ita ma, kai tsaye ya tafi. Yanzu idan na koma cikin support wallet ɗina zan gan shi. Yanzu yau kun gani na koma cikin sub, gashi har ya zo gashi. To wannan shine idan kana so za ka siya coins a cikin wannan Binance, mun ga dai yanda za ka yi. Za ka yi P2P, ka turo kuɗinka daga banki su shigo. In suka shigo ka turo su a USDT, ka canja sun koma BNB. To ba BNB ba, duk wani coins da kake so in kana son USDT, kamar yadda muka gani a inda na shiga na je ne mana sacin a market ɗin nan. Nan gurin shine gurin da za ka zo ka shiga. Idan Tron ma kake so ka siya, in ka sa TRS za ku gan shi. Duk wani abu da ake iya canja Tron da shi, TRS down USDT. Wannan ba Tron ba ne, wani Tron ɗin ne na daban. Sannan ga TRS up, to ga ainihin Tron gashi, Tron TRS USDT. Nan za ka zo ka shiga ka canja shi da USDT ɗin, su baka Tron ɗin, amma su baka amount ɗin Tron ɗin da za su baka da USDT ɗinka. In barin shi za ka yi a ciki, in wani gurin za ka tura shi anyhow kai na sanyi da shi gashi nan. Haka za ka yi ka siya coins a cikin wallet na Binance.